Allah ya taimake ka. Amin ya Allah, ya akai. Ya aiki. Ya Najeriya. Lafiya la Najeriya ga ta muna cikin mun ba daɗi ba wuya. Kai. Alƙur'an. Wato ran kai daɗe ƙara na kawo. Ai ni haka na fi so. Ya? Ƙara waye? To. Ina wannan bawan Allah Lukmanu. Lukman. To ina bin shi kuɗi saboda na ga alamun cinye min zai. Ni kuma Allah ya gani akan haƙina ba zan yi Allah ya isa ba. Sakamakon haƙina ne. To amma akwai hukuma. Ai mu hukuma za mu kare muku haƙƙinku. Tunda mun riga mun dau alƙawari. Mun yi rantsuwa za mu kare muku haƙƙinku. Yanzu kafin komai kawo kuɗin kan kanta. 5,000. Ka ajiye. Idan kai da yanzu in muka je muna musaya wuta ya je ya kashe ni ko na kashe shi waye zai dau nauyin wannan? Kuma haka ne ba. Wannan ba damuwa ta bane. Ba dai 5,000 ba? Zan biya. Zaka biya. Zan biya. Ni dai buri na a naɗo shi a bani kuɗi na. A matsayin ku na hukuma, Allah an ba a bani kuɗin nan ba. To billahi lazi zan koma daga gabar da gari in so kowa gidan shi wuta. Wuta? A gobara ba ta faru ba. Gobara ba ta faru a nan yankin ba. Hau kan banci ka jira na anan gurin yanzu ne ɗauko shi. To shikenan ranka dai. Shikenan ranka dai. Easy. Wala zan kwabda ma'aikacin nan. Ya ko dan me ne ko dan wani abu an baka mana ofisa ni me ne ofisa a taimaka ofisa a taimaka da Allah. Wallahi za ka gane kuranka. Ya hakuri ofisa da. Wallahi ina kwada ma a kwankwaso wallahi ka rasa tsakanin. Zuwa ma ofisa. Zauna. Wai da ma wannan mutumin. Daga zauna. Ba za ka zo za rushe ma kai. Ka ta bare a gasa. Allah ya taimake ka. Aka san mun dai aiki ne. Ai ka burge ni. Ai wannan in ba daure shi haka ba ka san kamar tinkiyar kauye haka yi. Wai kai namu da rashin mutunci wajen ofisa ka kawo ni. Wallahi tallahi. Kai in ba ka zan buje caji motion ka biya ni kuɗi na. Ofisa. Nawa wannan ba Allah yake binka kuɗin sa. Wallahi ofisa. Ofisa ina zuwa. In dai tunda muka zo nan zai faɗi gaskiya ko? Zai faɗi gaskiya. Kar ya mun wajoro irin yanda ya mun a baya. Nawa yake binka? Tun kuɗi ya rike mu. Nawa yake binka? Maƙudan kuɗi. Wallahi ofisa faɗan ma gaskiya tsakanina da Allah. Allah. Tsakanina da Allah ofisa. Kaga bawan Allah nan. Wallahi kwanakin baya din yarinyar shi ta kawo tallan kuli-kuli na ɗauka guda ɗaya na 10 shine nan wallahi duk bai takura ma rayuwa na. Naira 10 kai wai da gaske Naira 10 kake mai Ras. Kai fa ka ji fa ofisa. Ras. Ka duba wannan lamarin. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Naira 10 ba kuɗi bace? It was at this moment that he knew he fucked Ya up. fara shari'a gaba. Dan kai da 5,000 ne fa. Nagode. Ya fara shari'a gaba. Na baka 5,000 dan kai da. Nagode ranka da